karka kuskura ka yi. Saboda ni a ce aure za ka auri mace sai ta ginda ma sharadi aure ba saki. In ta abin da za a sake ta fa. nan ta ka lauya ai da lauyanta da haushin kare ni duk ɗaya na ɗauke su. Kuɗi su ne ƙarin magana. Haka ne. Duk abin da take in sakin ya zo ai wannan babu yadda za ga wannan ƙyale ta ban aure ta ba sai na aure ta na ɗanɗana tsiyata ta motsa to zan iya sakin ta ai duk lauyanta zan iya sai shi. Haka ne. Shawara ta na yi a banza ki. Ta kai a banza kai mai faɗuwar gaban ka dan wannan mata ɗaya. Ai kaga gidan da kayan alatu tun da muka shigo ya burge ni. Amma tun da na ga lauya da sharaɗan da ta gindaya to da wahala baka ketara ba. Ni ban ko ɗarɗar ba ne. Yawwa. Allah kiyaye. Yawwa. Ai ka gane ta ko? Ka gane ta yi? Da ruwan sha ake haɗa ba. To, ta shafi fuska ce ko shafa hannu? Awo. Haka ne. Kai dai ka zo gidan nan sai ka tafi da karama. Ka'ida ta ce. Ga in kyansa ka ce can. To. Ka kamu. Ba fa tsinken dan wake bane, saka ce baki ne. Kadai ka Ya ba ka tura a hanci yawo da kai. Duk irin wannan na sai. Zan yi. To fara. Me? Sallan kwa. Kai ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. 280 zaka. In Allah ya yarda na ga mace ma rufe ido na ga rufe na daina kallon mata ma ni. Wani mata ga kana mace? Mu aka kice mace. Ni na daina kallon irin Fara. Allah ya na daina kallon irin. Ka fara sallan kwa. Kai. Ka ga kanka da kanka abin da kai. Na haƙura da ma. Dan Allah. La. Zan yi ran shi dade. Zan yi. Subhanallah. Da mu kuma ta haka kuke. Wallahi haka kuke ku. Kai. Ya ran Allah kwa ce maka ba za ka yi ba. ran kai dade. Ki sallan kwa doki fara ne. Fara. Ka fara. Yawa dan Allah kusa kafte ya rubuta min takarda ta sake ni. Me kai? Me kai? A'a ni dai kawai sake na haƙura da auren. Kai fa ka auro ni. Kai za ka ɗauki takarda da bayar ka rubuta saki da hannu. Ai kai ka koma ni na da kai. Ni na isa saki soja. Ni na da macen kai ka koma namiji. Dan ke dade. To bari in ga ga maka. kafte sake ni dan Muhammad Rasulullahi. Bari in ga maka. Haba. Ai ni in ma baka sani ba, ai ni auren dole ne. Kai baka san auren soja baya mutuwa ba? Gaskiya ne. Amma duk ya ku ai dole wata soja ya mutu ko? Duk ai dole ne ayar kai dan. Wai me yake faruwa ne? Kawai wai dan na ce ni ba na son a haihuwa. Wannan ta zubar da ciki kenan wai na yi laifi. To wannan ba sabon abu bane a nan gidan. Wannan ya riga ya zama ruwan dare ga duniya, ya zauna da gindinsa a nan gidan. Duk matar da aka auro mata ɗaiɗai ya auro su ni sama da 10 ba wacce take haihuwa a nan gidan. Baya yadda. To haka yake? Ni ma kin ganni na shekara ta 27 a gidan nan tun auren saurayi da budurwa, amma ya maida ni juya. Ya ce ba na haihuwa bayan kuma ina haihuwa, ya hana ni haihuwa. Ina ga muku kana ga mu uku ko? To ba saki. To kowai babu ne sun bar jeji sun ba cikin gari. Sannan kuma yanzu ba cikin da ba za ka baka ga duro ba. Ko ma menene? Sannan kuma ana yake a jeji haihuwa kuma yanzu muka fara a gidan idan Allah ya bamu zamu tara ko 1000 ne. Kuma bayan nan ina ja muku kunne idan ba haife ka ba kai haka zaka samu kanka ko kunna fanko akai aka zazzago ka wallahi fanka akai to mu ma da ba haife mu ba za ka auren ba haka ne gaskiya fa to